Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da saurare, wani dan takaitaccen tambihi ne nake son zan yi. Jiya wani dalibi na ya zo ya nuna min wani bidiyo na YouTube game da abin da ya faru da wani dan uwa abokin da'awa wanda aka fi sani da suna Rashid bin Al-Qasim, wanda aka fi sani da suna Asadul Islam. Mana yayi wata nasiha game da yan fina-finan nan. Bayan ya yi nasiha wa wani daga cikin 'yan fina-finan, ya fito yana cewa ƙarya yake yi. Mana shi mawaƙin bai ji kunyar mutane ba, bai ji kunyar Allah ba, bai duba girma na malinta ba, ya kalli tsabar idan malami ce ƙarya yake masa. A bidiyon da raga nuna mun har ƙur'ani ya rike yana rantsuwa da ƙur'ani. To na farko nasihar da nake so zan yi maka, kai wannan mawaƙi Adamu Zango ko da ainihin ka fito ka karyata wannan malamin, to ka ji tsoron Allah madaukakin sarki ka shiryu. Kai musulmi ne, dan uwanmu ne, kuma dole mu gaya ma gaskiya. Don wallahi tallahi ba wanda ya taɓa faɗa da musulunci ya ci riba. A ƙa'ida shi malamin gaskiya ya faɗa, yana nasiha ne kuma kai faɗowa kai bisa karantawa Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In na fahimta a bidiyon malamin yana magana akan kaci kana neman wasu 'yan mata da za ku fim. To, yana da ‘yanci a matsayin shi na ɗan Najeriya, yana da ‘yanci a matsayin shi na Bahaushe, kuma yana da ‘yanci a matsayin shi na musulmi mai da'awa. Duk abin da ya hango ɓaraka ce ya fito ce ɓaraka ce domin a gyara. Kuma na rantse maka da Allah, wanda zai gaya ma gaskiya shine asalin cikakken masoyinka. Ba a taɓa malamai a zauna lafiya, saboda suna da daraja, suna da kima a wurin Allah madaukakin sarki. Ƙur'ani ya gaya mana ma ba mai bin Allah sai malami. Mai ilmi shi ke bin dokar Allah har ya kiyaye ta. Innama yakasha Allah min ibadihi ulama. Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewar kadai masu jin tsoron shi da kiyaye dokokinsa su ne waɗanda suke ma'abauta ilimi. Haka nassin Ƙur'ani ya gaya mana cewar malamai suna sama da kowa kuma suna gaba da kowa, komin mulkin sa kuma komin kuɗin shi. Domin abinda Ƙur'ani ya faɗi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah madaukakin sarki yace Allah yana daga darajar masu imani a cikin ku, amma ma'abauta ilimi ma'ana malamai su suka fi hawa kujera mafi kololuwa ta matsayi a gurin Allah madaukakin sarki. Da wannan muke lura malamai suna da daraja, suna da kima. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantacce ce innal ulamaa warathatal anbiya. Lalle su malamai da kuke ji da gani inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magada ne na annabawa. Duk malamin da zai hawo kan minbari ya karanta Qur'ani, ya fassara Qur'ani bisa fahimtar magabatan farko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta hadisi, ya fassara hadisi bisa fahimta na magabata, ko shakka babu wannan malamin yana zaune akan kujera ta manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Domin malamai su suke jan mutane su kai su zuwa ga ragama da za ta kai su zuwa ga aljanna. Malamai su suke ginda ya katanga tsakanin al'umma da azabar Allah madaukakin sarki. Da aka ji tsoron Allah. Ba mu ce dukkan ku yan fim ba mutanen kirki bane, amma na ji kai wata kalma cewar wai ba kwa sa yarinya fin sai in ta kawo kanta ko babanta ya kawo ta. Anan ne nake son ce ƙarya kake yi. Ba wani dattijan arziki da zai iya ɗaukar yasa ya kawo ta sai ta yi fim. Wallahi tallahi ko kai babanka sa dace ba fim ya so kai ba. Kamata ya ce ka zama wani alaramma ne? Ko masani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kake bada gudunmawa a karantarwa ta musulunci. Ba ka fito a dan rawa ko a mai waka ba. Dan haka cewa da kai wai sai uban yarinya ya dauko, wai dan uban yarinya ya kawo ta, ban yi tunanin a duk cikin ku yan fim akwai wanda babanta ya dauko ta ya kawo ta harkar industry ba. Ita ta kawo kanta kuma ta kwashe kayanta da gaban Allah ta tattara shi a gaban shedan. Ba na tunanin ku yan fim akwai wa'azi da za ku yi wanda Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba. Dan haka ku yan uwanmu ne, ku ji tsoron Allah. Ba mu ce ba ku da mutunci ba ko ba ku da kirki. Akwai mutanen kirki a cikin ku, akwai masu hankali a cikin ku, kamar yadda kowanne bangare a iya samun mutanen kirki kuma a iya samun mutanen banza. Ko a malamai akan iya samun mutanen banza wanda suke da'awa da sunan malinta kuma ba malaman bane. Don haka ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku daina abin da aka ce ku daina. Kuma wallahi tunda kun ce kasuwanci kuke, ba wani sana'a ko wani kasuwanci da ya halasta wani yayi a duniya face a wannan kasuwancin nashi ko na ake akwai stamping daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da Allah ya ce ku yi kasuwanci, Qur'ani ne ya gaya mana, nassin Qur'ani ne ya ce ku fita ku nemi kuɗi, amma sai ya ce ku bi shi bisa tsari na addinin musulunci. Bana tunanin abin da kuke addini ne, bana tunanin abin da kuke karantarwa addini ne, bana tunanin shiga banza da wasu ku suke yi da raye-raye da sa kaya irin na banza da wasu suke yi, bana tunanin wannan Qur'ani ne ko da ku ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka
ka ji tsoron Allah madaukakin sarki ka janye kalmar ka da ka faɗa akan wannan malami ta cewa ƙarya yake to gaskiya ya faɗa ni da wannan nake nasiha wa ku da sauran al'umma Allah madaukakin sarki ya kiyaye fa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik